Kallonka da sauraronka za su so ka gabatar musu da sunanka kamar yadda wasu sun san ka a fuska wasu kuma muryanka suka sani. To, assalamu alaikum warahmatullah, masu sauraro na a daidai wannan lokaci da masu kallo na. Kamar yadda kuka sani, sunana Abdul Diwan, mawaƙinku mai nishaɗantar da ku a koda yaushe. Diwan, zan so kaɗan faɗa min kaɗan daga cikin tarihin rayuwa, wani gari ko na ce dan wani gari ne kai, kuma ya maganar kasuwanci. To, zan amsa tambaya ta farko tukunan amsa tambaya ta biyu. Ni an haife ni a garin Funtuwa, Katsina State. A Funtuwa a cikin garin Dikke. Na yi primary school a Dikke, na yi secondary school a Mairuwa, duka a Katsina State ne. So harkan waka ita ta kawo ni, ita ta kai ni Kaduna, ko in ce Zaria. Daga Zaria na koma Kaduna, daga Kaduna na dawo Kano. Sannan kuma kasuwanci, ba iya waka nake yi ba, ina harkar fenta ne ni a da, ko in ce fenta ne ni har yanzu. Sannan kuma ina taba zane ma da, gaskiya ina yin zane. So ba iya waka nake yi ba. To Diwan, matakin farko na fara waka za mu so mu ji daga bakinka. To, matakin farko na fara waka, ne ma wasu 'yan makaranta haka. Zan iya kiransu da dai 'yan yara haka, suna burge ni, shi sa na musu waka. Kana nufin ka fara daga gida kenan? Na fara daga gida shekarun da yawa. Ko kuma kawai waɗannan yaran ka fara waƙewa, daga nan sai ka ji ya kamata ka ci gaba da waka? Akwai mawaƙan da sun ja hankali na sosai mana, irin su lokacin Adamasan na gudu yana waka, Nazifa Asnanik, and then Sadi Sidi Sharifai, kusan shine ma farko. To Diwan, wani ƙalubale aka fuskanta daga lokacin da ka tsinci kanka a harkar waka zuwa yanzu? To, ƙalubale na farko shine fara wannan sana'ar tun daga gida. Wannan shine babban kalubale, saboda zaka ga kana kamar kace zaka yi waka a gidanku, za ga kaman ka zo da wani sabon abu ne wanda zaka bata yaran gida, ko zaka kawo zaka tsalata tarbiyyan da babu shi a cikin gida. To irin wannan kalubalen daga gida ya fi komai wahala. Za ga ma ni ma akwai lokacin da irin babana sai da kai bayan magana, abincin gida ma ba a bani saboda na ce zan yi waka. So amma daga baya da aka gano ba lalacewa zan ba kuma wata hanya na hau ba sata zan yi ba shaye-shaye zan yi ba, sai aka yi dan. Kana so ka ce kalubale ya fara tun daga gida? Matakin nasarar kenan, tun daga gida ya fara. So duk abin da zan gani yanzu a gabana ko wani abu, bana damuwa, tunda na riga na san na gama da gidana lafiya, da iyaye bana da wani problem da su akan wannan harkar. So babu wani abu da zai dame ni, ko amin wani abu, ko ana shirin yi, ko duk wannan baya damu. Shin da ka shigo masana'anta fa ba a haɗu da kalubale ba? Masana'anta nan kalubalen dama dole akwai shi. Duk sana'ar da zaka yi sai ka fuskanci irin wannan al'amarin, koya take, ko da kuwa rake zaka dinga turawa a baro. Amto, wani lokaci ka fi jin daɗin kirkirar waka? To, na fi jin daɗin kirkirar waka kamar irin lokacin da nake zaune a gida haka, dare ya yi sosai, kowa ya yi bacci. To a daidai wannan lokacin dan kai sallah, ko me kake so a wannan lokacin yana zuwa maka ne unexpected, saboda baka da damuwan, kamar baka da damuwan wani a ranka, ba hayaniyan komai. A irin wannan lokacin na fi jin daɗin waka, da gida da kuma bayan gari. Idan kamar irin na dan je bayan gari haka, kamar wajen gari sosai, ina jin daɗin irin wannan lokutan. Shi daren da kake nufi, kana nufin irin ɗayan dare ko biyun dare ko kuma ukun dare? Kamar a ce irin, ka san wasu tana bacci ne tun daga 12, kamar cikin anguwa haka, ka gane? To tun daga 12 har zuwa 1. To Diwan, wani abu ne ya taɓa ɓata mare ko yake ɓata mare a cikin harkar ka ta waka? Ɓacin rai wannan akwai shi iri-iri. So ni gaskiya dai ba komai ke ɓata mare ba, amma ina ɓaci ran, amma dai ba yanda kake tunani ba. A ce raina ya ɓaci har kowa ya sani,
wacce raina wannan nawa ne, ba kowa yake sani ba. ba sai mun ji ba. Diwan, zan so kaɗan gabatarwa da masu sauraron ka da kallon ka wata waƙa taka, ko da baiti ɗaya ne amma da normal muryarka, ma'ana kamar gayan muryarka, ba auto ba equalizer. ‘Yan mata ke ce kika kama ni tun farko soyayya. In na zo nan gurin ne wani abu nake tunawa, shi sa na shiru. Da irin ki akwai daɗi na leko ko na yi fushi, da na ga fuskar ki a dole zan sako. Na yi shiri gidan ku zan tura domin aman baiko. Ke ce ta fari, ta farin fari, ta fari. Ke ce ta fari, ta farin fari, ta fari. Kar ki manta da ni, alkawarin muna nan. Ba mu ba saɓani ko da wata rana. Diwan, ban na haka ni ma zan iya zaucewa ko da ce tafiya a nan a daidai nan. Wannan waƙar ni ma ta yi min yadda ya kamata, ni ma ta yi min. To wani saƙo za ka iya miƙawa ga masoyanka, amma before saƙo, wani shawara za ka ba wa ƙananan mawaƙa masu tasowa, wani irin shawara za ka ba su? To shawarwarin da zan ba ƙananan mawaƙa irina tana da yawa, amma zabaran ɗan takaita kaɗan. Shawara ta farko da zan ba mawaƙi da yake so ya waƙa ko kuma yake yin waƙa, a ka dinga ɗaukar waƙa kamar abin wasa wanda za ka iya yin shi yanzu kawai ka tafi. Waƙa tana da wani abu, in ka ɗauke ta da sauƙi za ta zo maka da sauƙi, in ka ɗauke ta da zafi haka za ta zo maka da zafi. Amma sau tari da yawa za ga wasu mawaƙa ana fira da su kamar haka yadda ake fira da ni, a ce wannan waƙa ka ɗauki kwana nawa wajen yanta, sai ka ji a ce ai bai fi awa 2 ba ina shiga studio na yi ta. Wannan ba daidai ba ne, ba ka mutunta waƙar ba. Idan kana so ka mutunta waƙa, ka ɗauki kwanaki wajen rubutunta, ita ma za ta mutunta ka, kuma za ka yi mamakin mutuntawa da za ta maka, don za ga karɓuwarta za ga ya sha bamban da irin wa'annan da kake cewa ka je ka yi awa 2 ko wasu 'yan mintuna. So waƙa tana da daraja, wanda yake yin ta ina ba shawara ya riƙe ta da mutunci da daraja. Riƙe ta da muhimmanci shine zai kai ka ga inda baka yi tunani ba, kuma za a ji ka inda baka taɓa tunanin za a ji ka ba. Wannan shine shawarar da zan ba mawaƙa masu tasowa irina. To Diwan, mun gode da haɗin kan da ka bamu. To masha Allah, ni ma ina godiya sosai. Allah ya ƙara ɗaukaka da tsarewa. Amin ya rabbil alamin.